Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a wannan tasha ta mu ta PTV Hausa gatan al'umma. Inda muke kawo muku shiri na musamman akan ayyuka da gwamnan jihar Yobe wato Mai Malabuni ya gabatar. A cikin ci gaban da gwamnan jihar Yobe Mai Malabuni ya kawo a bangaren kasuwanci sai dai mu ce san barka, domin kuwa 'yan kasuwa suna ta san barka akan kasuwar da ya gina a garin Damaturu, wanda kafin zuwansa babu kasuwa sai a garin. Sai dai wasu daga cikin 'yan kasuwa suna mika roƙonsu da ƙoƙon bara ga gwamna akan a buɗe wannan kasuwa domin me a cika muradin da aka yi akan wannan kasuwa. Sunana Amina Sabo Garba Fage, ku ci gaba da biyo mu domin ci gaba da kawo muku ayyukan da gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Malabuni yake gabatarwa. To daga zuwansa ya yi mana alkawarin kasuwoyinmu, don saboda tun da aka ba da incin kai jiha a nan Yobe gaskiya ba mu da kasuwa. A nan ne da ke gani yadda muke zaune a bayan tashar nan, a nan ake rabe-rabe. To ya tashi ya gina mana kasuwa modern market mai kyau a nan Damaturu, kuma yanzu ma kuma ya sake rusa tasha akan cewa zai sake gina mana kasuwa wanda za mu gan shi a duniya kamar yadda mutane suke da kasuwanni wanda suke alfahari da shi. To mu ma dai gaskiya muna alfahari da waɗannan abubuwan da ya yi mana, kuma kasuwa ba wai a nan Damaturu kawai ba, ya yi shi a Gashuwa, Guru, Fataskun, Galda, Boni gari, Yadin Boni, kaga duka wannan kasuwoyi ne wanda mai girma gwamna Mai Malabuni ya yi mana shi. To kaga wannan mu abin alfahari ne a gare mu, kuma wannan abin gaskiya dukkan mu 'yan kasuwa muna jin daɗin wannan al'amarin. Kullum muna yi masa addu'a, muna godiya. Muku yayin da aka shiga aka fara kasuwanci, wani irin cigaba kake hasashen kasuwan nan za ta iya kawo muku? Yanzu dai sai dai mu fatan alheri, tunda yanzu har yanzu ba mu sanya kasuwan take ba, kuma ba mu san su wane ne a ciki ba. 'Yan kasuwa ne zalla za su shiga, ko kuma za a kawo su sabi 'yan kasuwa ne wanda za su ƙara koya mana kasuwa nan. To ya dai mi fatan alkhairi kawai a yanzu. Kasuwan nan da aka yi, aka cire ta, aka ajiye ta a gefe, mutane suna gefe, ya kamata a sallamo ta, a tura mutane ciki su ci gaba da kasuwansu. Tunda ba ɗaki ba ne aka ajiye, kasuwa ce, sai a sa mutane su yi kasuwa. Kasuwa wanda sashi ne wanda sai dai mu ce alasan barka, domin kun ji tattaunawar mu da wasu daga cikin 'yan kasuwa akan yadda suke nuna jin daɗin su da goyon baya akan abin da gwamnan jihar ya yi wa kasuwanni. Sai dai wasu daga cikin al'ummar kasuwannin suna mika roƙonsu da ƙoƙon bara ga gwamnan jihar Yobe domin kasuwar da aka gina a garin Damaturu a buɗe ta domin a fara gudanar da ayyukan da ya kamata a fara a cikin kasuwar. Ku ci gaba da biyo mu domin kawo muku sauran ayyukan da gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Malabuni yake gudanarwa a jihar. Sunana Amina Sabo Garba Fage daga nan PTV Hausa gatan al'umma.